nasihohi guda 40 ga 'yan uwana musulmai maza da mata. Kashi na 1. Na 1, idan ka tashi neman aure, ka nemi mace mai addini. Kada ka biye wa kyau, dukiya ko ɗan gani. Hakika, kyawu, dukiya da ɗan gani za su ƙare, amma idan ka auri mai addini, za ka yi rayuwa mai daɗi tare da ita. Na 2, ina maka gargaɗi akan auren kyakkyawar mace wacce ta fita daga mummunan gida. Na 3, duniya jin daɗi ce, mafi alkhairin jin daɗinta mace ta gari. Wannan yasa idan Allah ya ba wa mutum mace ta gari, za ka ga ya yi bankwana da rigima, damuwa, kunci da yawan mantuwa. Domin kuwa idan mutum ya auri mace 'yar bala'i, za ta rikitar da shi, ta riƙa sanya shi yin ƙabili da ba'adi a cikin sallarsa, kuma ko da yaushe zai kasance cikin tunani da jin tsoron abin da zai biyo baya a duk lokacin da ya shiga gidansa. Na 4, kada ka kula yarinyar mutane in ba aurenta za ka yi ba. Ka ji tsoron Allah, ittaqullah. Ka daina hurewa 'ya'yan mutane kana aikata alfasha da su. Shin za ka so a yi wa 'yarka ko wata 'yar uwarka, kai ko ma mahaifiyarka? Na 5, ya fi maka alkhairi a ɗauki abu mafi tsini a rika kafa maka shi a tsakiyar kanka har ya ɓule, fiye da ka sami yarinyar mutane mata kana shafa su. Abin nufi a nan, haramun ne ka taɓa jikin macen da ba taka ba. Yi ƙoƙari ka yi aure domin ka sami abin da kake so, wanda shari'a ta halatta maka shi daga 'ya mace. Na 6, idan ka je hira, kada ka taɓa jikin budurwarka. Baiko ko sanya ranar aure ba aure ba ne, kuma ba su ba ne suke wa saurayi da budurwa damar taɓa sashen jikunkunansu ba. Matasa da yawa sun hure wa 'yan matansu kunne da wasu ƙarairayi na banza har su yarda su amintar musu da jikunkunansu su yi lalata da su. Don Allah, ka nisantar da kanka daga wannan ɗanyen aiki da ire-irensa. Kai, ko da mace ta amintar maka da kanta, kada ka biye mata, ka yi mata nasiha. Na 7, kada a haɗa kai da kai cikin aikata zina da sauran manyan laifuka. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka nisanci 'ya'yan banza. Akwai macen da kwata-kwata bai kamata ka je wajenta da sunan neman aure ba, saboda ana ganin ka da ita za a kira ka da sunan fasiki, duba da shahararta a cikin fasikai. Na 8, idan ka biye wa kyawu, dukiya da dangane, ka jefar da mai addini, za ka yi nadama mai yawa wacce ba za ta amfane ka da komai ba a rayuwarka. Na 9, ka zaɓar wa yaranka uwa ta gari. Ba maslahar kanka kaɗai za ka duba cikin neman aurenka ba. Zaɓar mace ta gari zai taimaka wa yaranka da sauran al'umma. Na 10, kada ka keɓe da kowace mace idan ba muharramarka ba. Idan kuma ka ƙi ji, shaiɗan ne zai zama na ukunku. Shin ko ka taɓa ganin shaiɗan
ya bar mace da namiji masu fama da sha'awa sun keɓe su kaɗai ba tare da ya tura musu da jakadunsa ba ko ma ya je da kansa? A nan ne za mu tsaya duba da yanayin lokaci. Ku saurare mu a shiri na gaba. Kada ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Kada ka manta, kada ka manta, kada ki manta, kada ku manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shiryan wani ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. To, lallai kada ka gaji da yi ma addininka hidima, kamar yadda aka tura ma, kai ma ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Ku saurare mu a shiri na gaba, kashi na 2. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.